To sunana Muhammad Awal Balarabe, ni ne bisa ga al'ada nake gabatar da wasu lokutan shirin da ya shafi wasanni da kuma shirin da ya shafi matasa. Yau ma shirin da ya shafi matasa nake haɗawa yanzu haka, inda nake ƙoƙari in ji irin gudunmawar da mawakan baka suke bayarwa wajen faɗakar da 'yan uwansu matasa, musamman ma dai a wuraren da ba samu mai da hankali ba, musamman ma a yankin tsakiyar Afirka da kuma gabashi. Saboda haka ne na zaɓi wasu waɗanda suka fito daga ƙasar Rwanda da kuma ƙasar Uganda. Kasancewa kamar yadda al'adar galibin ƙasashen Afirka ike, ana mayar da su wasu lokutan saniyar ware, ko ana nuna musu tsangwama, ko kuma ana yi musu auren wuri da makamantar abubuwa haka. Saboda haka ne muka tattauna da waɗanda suke wannan yunkuri na ganin cewa sun kare su. To waɗannan da ma sauran batutuwa ne da suka shafi matasa za mu rinka kawo muku a cikin wannan shiri a ranar Alhamis a shirinmu na yamma da kuma ranar Juma'a a shirinmu na rana. Sai ku ci gaba da kasancewa da shirin dandalin matasa na DW. Shirin naku ne.